Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na takaitattun labaran Kannywood. Labarinmu na yau shine mawaƙi Ado Gwanja ya sha tsangwama daga kafafen sada zumunta daban-daban na social media. Akwai roƙon mawaƙi Davido da ya yi following ɗinsa a shafinsa na Instagram. Amma kafin labaran ya ci gaba, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma na subscribe, muna so ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Shahararren mawaƙin Hausa Ado Isa Gwanja, wanda ya fice a waƙoƙin sanya mata nishaɗi, a sha tsangwamar ne sakamakon wani comment da ya yi wa mawaƙin Kudu David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido. A wani live video da shi Davido ɗin ya yi a shafinsa na Instagram, an gano comment ɗin Ado Gwanja yana roƙon Davido ɗin da ya yi following ɗin shi ma. Da dama daga cikin mabiyan mawaƙi Ado Gwanja ba su ji daɗin yin wannan comment ba, domin a ganin sa ya zubar da girman shi ne a gidan mawaƙi Davido. Sai dai ba wannan ne karan farko ba da mawakan arewa suke kokarin haɗa kansu da mawakan kudu, domin kuwa a kwanakin baya mawaki Adam Zango sun taɓa yin sa'insa da mawakin kudu Zlatan Ibile, sakamakon mawaki Adam Zango ya yi kirari cewa ya fi Zlatan Ibile ɗin iya waka. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na takaitattun labaran Kannywood daga tashar Hausa Digital TV. Ku kasance da mu a koda yaushe ta hanyar danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.